nan lankwashewa yake kamar wai me ya faru ne na ga kun yi wa ɗan daudu da'ira kamar hada kai ma kuke da shi kamar wani ba ka shawa kai malam sata kai mini a gidan nan naira 9,000 mutum jiya zargin su ma na kai dan na ji ana wata muhawara domin ɗaki na suke zuwa mai raina ba su tsatsara a kan na girki su zo mu ci kasan da gwanin sa da jarki gidan nan kama abokai mai shi kudaye ne kan ka samu godiya ko albarari mai zaman dawa kalam ka tsaya ka gani da kai ba mai cin gadon gidan mai kai kuri da garbi baki kiran zaman ka gidan nan baya ciki da zai yi matan muna shiga da kuje ta gaban zannan ka gina mace kausai da ya mace da yanzu a dashen zubi bake daga na ɗauka sai na ja a turi ta karrar nan binta ta rike a tashi kuke yi da ku da wannan katar ragon gaban cike da nan kuma yau ka kira ruwa a ogan tsakin ci uba ne kai godiya muke da kuma arziki wadda ɗaukaye na su shigo su zo masarara ɗan wani a can kai dan sa godiya muke da kuma arziki da suke mini a kan kuka sa kuma mu zo mu yi godiya muke da kuma arziki ka ga masarar ka na sani kuma yadda abokan suke zuwa maza da da bada guna-guni a kan wadda ɗaukaye na su shigo su zo masarara ɗan wani a can kai dan sa kwalliya har lokacin da suke mini a kan bisa kuma mu zo mu yi da bani da ruwa a duniya ba da gina da atamfa kala-kala a nan farkon zamana mu ji iya sunan zai yi makula an wannan yi mu ya mulkutu ya dama gani a kullum sauka lafiya iyayen gidanmu Allah ya kara arziki da wadata ubangiji Allah ya kan gida lafiya Abdurrahman bin shirin doka to jama'a duka anan namu takata jama'a sai kuma gobe idan Allah ya